zuwa cikin wannan shiri namu mai suna matan zamani, shirin da a koda yaushe yake faɗakantar da mu, ilmantar da mu gami da nishaɗantarwa. Yau za mu yi magana ne akan maudu'i mai zafi tare da ni Anti Zainab. Menene maudu'i mai zafi? Shine magana akan matan da suke bin malamai ko bokaye. Duk da dai menene idan aka ce bokaye, to aka ce malaman matan da suke bin malamai, to ana nufin bokaye, saboda menene malamai magada annabawa ne, kuma menene babu malamin da zai yi abin da zai Allah ubangiji zai yi alawadai da shi. Allah ya kare mu. Yake yar uwata ki sani, duk zuwan ki wajen boka ba zai wuce kan ɗa namiji ba, kuma shi ɗa namijin nan da kuke ganin shi Allah ne halatta masa ya auri mata guda 4. To dan menene dan ke ya rufa miki asiri ya aure ki, ko kuma ce ya rufa kun rufa juna asiri kin kun auri juna, sannan zaki haramta masa abin da Allah ya halatta masa? Na menene? An maman ku bata da kishiya, kanwar baban ku tana da kishiya, kanwar baban ku bata da kishiya, kanwar baban ku tana da kishiya, kanwar baban ku da kishiya. A cikin dangin ku dole ba za a dasa mai kishiya ba. Ke ba aure aka aure ki, to dan me zaki hana shi, zaki haramta masa abin da Allah ya halatta masa, kuma ki halatta masa abin da Allah ya haramta masa? Ki hakuri, ki rungumi mijinki, ki addu'a. In yin kishiya ita ce mafi alkhairi, Allah isa haka. Menene dan girman Allah, wai dan Allah na annabi mu ƴaƴa mata me yake damun mu ne? Me sai kin je wajen boka? Shin ita kanta duniyar guda nawa take da sai kin je wajen boka? Me amfanin da zaki samu a wajen boka? Dudu in kin dade da mijinki ki shekara 20, a bar shi ba shekara 50. Me dadin me zaki zuwa shekara 50 din? Ita kanta ashe yasa menene Allah madaukaki sarki yake cewa inda duniya ta kai fuka-fikin sauro daraja, wallahi da kafiri bai sha ruwa a cikin ta ba, to kusan duniyar ma tsinanniya ce, abin cikin ta ma tsinanni ne. Babu abin da ya rage a cikin duniyar nan mai daɗi banda yara da suke karatun Qur'ani da muke cin darajar su, sai masu ambaton ubangiji. Amma in ba dan haka ba wallahi duniya ba wani abin daɗi a cikin ta. Sai dai menene zaka dan taba wanda ka taba, amma me in ka tuna menene na can yafi na nan, to dan me zaki rinka bata lokacin ki bata kuɗin ki, sannan ubangijin ke zo yayi fushi da ke, wai ke kina neman duniyar da babu komai a cikin ta, karshen ta ma ki zo ki kare a wulakance, ki kare a titi. Illar bin boka, ubangiji fa sai kwana 40 baya karban sallar ki ba, kuma sannan idan baki ba ma laifi ne, kin yi kuma ba za a karban ba. Me amfanin shi? Dan Allah ran annabi ku faɗa min me amfanin shi? Kwana 40 fa zaki fa kina sallah fa ba a karba ba. Haba ƴan uwana mata, in kina so ki mallake mijinki akwai hanyoyi da yawa. Zaki rinka mai kissa da kisisi na iya tarerayen shi, kina mai kirki mai daɗi, kina mai ladabi da wallahi duk haka zaki cinye zuciyar shi. Amma haka kawai ke dan san neman duniya, ke ga ki kazama, ke gashi ilimin addini mai ishe ki ba balantana na boko, kin tattara ƴan kuɗaɗen naki maimakon ki ƙara wa kanki sutura arziki, ko kuma ki kaiwa iyaye a ciwon, kin tattara kin kawo wani katon banza, ƙarshen ta ma yace sai yayi amfani da ke kafin ya baki magani. Wa iyazu billahi. Dan Allah ƴan uwana mata, in bacci muke mu farka. Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mu ya kare kiyaye mu. Wassalamu alaikum.